Assalamu alaikum. Ina mai farin cikin sanar da ku gagarumin bikin karyar da farashin magunguna, wanda kamfanin Baban Amarya Islamic Medicine Center zai fara shiryawa. Ga yanda abin yake. Zai ba wa yara daga shekara 7 zuwa ƙasa magani kyauta akan kowace yanayin cutar da yake damunsu. Bugu da ƙari, zai bai wa manya magani akan kowane cuta da aka zo da shi. Kuma akan naira 2000 kacal. Bikin zai fara daga ranar 1 ga watan Disamba na shekarar 2025 da kai da ke da ku da ni. Don haka mu yi amfani da wannan damar don mu rabu da cututtukan da suka hana rayuwar mu sakat. Za ku iya samun ofishin Baban Amarya Islamic Medicine Center hakan titin Zurot opposite Hikima Adamu Dankura Street Junction, Kano, Nigeria. Ko kuma ku tuntuɓe su a lambar wayoyinsu kamar haka.